Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Yan uwana masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Idan a wannan karin kuka so mu shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar liking, ku yi mana sharing, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. Yan uwana, wannan fa'ida da muka kawo muku ita ma ta masu fama da lalurar ƙanƙancewar mazakuta ne, da rashin ƙarfin gaba, da rashin kuma sha'awa. To, wannan fa'ida tana matuƙar maganin ƙanƙancewar gaba, kuma tana maganin rashin ƙarfin gaba ga 'yan uwa maza masu fama da rashin ƙarfin gaba. Wani za ka ga sai ya je ibada ta aure, za ka ga gaban shi ya kwanta bai da ƙarfi, ba shi da ƙarfi kwata-kwata. Wani ma sai iyalin shi ta ja gaban shi, ta yi kiss, ta tsotse shi, ta tsotse gaban nan nashi, ta yi wasa, kan nan daga baya gaban nashi ya tashi. Kuma in ya je ko da gaban nashi ya tashi, za ka ga wani ko da gaban shi ya tashi, ko da ya soma ibadai baya wuce ya yi so ɗaya so biyu. To insha Allahu wannan fa'ida kuka yi amfani da ita, gaban ku zai ƙwari, za ka samu waraka a cikin yardar Allah. Yadda za ka yi amfani da wannan fa'ida, ana buƙatar ka je ka nemo ruwan kwakwa kamar cikin kofi babba, wanda za ka iya raba shi biyu a kullum. Ka nemo shi wanda za ka iya rabawa biyu, ka sha da safe, in ka haɗa ka sha da daddare kenan. In ka nemo ruwan kwakwan nan sai ka raba shi biyu, ɗaya rabin sai ka ajiye sai da safe. Ana buƙatar garin kanumfari ake buƙata, sai ka ɗebo shi. In ka ɗebo garin kanumfarin nan sai ka zuba a cikin ruwan kwakwan nan, sai ka zuba shi ka juya. Idan ka juya shi, to bayan ka ci abinci sai ka sha wannan ruwan kwakwa da garin kanumfari. Sannan da safe ma ka yi wannan haɗi. Ana buƙatar wannan haɗi ka jure da yin sa har matsayin sati 4. Insha Allahu a cikin yardar Allah, idan kana fama da lalurar ƙanƙancewar gaba, idan kana fama da lalurar rashin ƙarfin mazakuta, idan kana fama da lalurar rashin ƙarfin mazakuta, a cikin yardar Allah za ku samu lafiya, za ku samu waraka. A cikin yardar Allah za ku samu waraka. Yan uwa masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.